waka ka shakka ga ni ga ka daure ka shakka ko kashewa ni ce ma an ni za ni wasa in ni keto in yi wasa tashi ki take wada mijinki. Wannan shine dan mulki ya kware wajen sata yaudara da kuma zamba cikin aminci. Akan wannan tsumokaran a shi na dinga falla uban gudu ka tauna ka saci koyi don kuɗin da suke cikin wannan da sai sun sai ma gida da mota da zan kaɗa ɗiyan budurwa da kuma ƙoshashen daji. Wannan shine Dakare ya yi farautar har yau ya gaza samun buba. Ina buba yake? Labai ta tafi birni. Birni a ina? Birni ai girma gare ta. Sarari yi masa tsage irin na goburawa. Da kai za mu tafi. Rigima ta barki ka koma gefe kawai. ya zango a gudu kaya. Wannan kuma ita ce Sara takan iya yin komai domin biyan buƙatar kanta. Arziki ka sani kiran yaro tufa ne tsaye da wasu ya kira wasu ka sani ko wannan karan ya tsayar ne ya kira mu. Da wajen abincin ka tashi mu shiga daga ciki. Iya Kano ne iskanci na bai kai nan ba ko Bauchi bai je ma. Shi ma Bauchin in ka je ai taimako za ka yi. Ha ba ɗan kyakkyawan saurayi. Wai buba ne kyakkyawa. Biki ya hwada. Yawa gata nan. Mijina ya da. Dama kina da miji ne? Wallahi Allah soja ne yanzu ya kama ka kashe ka zai. Soja! Kwayo! Burtai, doro, baga. Amma ka tabbata ka yayyafa mai. Naija Delta zan yayyafa mata. Wannan ta yi baki. Kwalta ce akai. Kaman ba ta yi ba. Tabara ce. Ya an ka kalla an ka zana bindiga kura ta yi. Suna na Hosta, ba na kisa. An ce na gidan akwai ɓarayin gwamnati. Zuwa na ke da wuya sai na ga babu wannan al'amari. Yanzu na shirya tafiya in kun banni. Me ya kawo ka gidan nan? Ɗaukai da ƙarar kwana da ajali. Hobi! Tahi! Me sunan ka dai kai? Dambi. Kuma dambe. Dan bulki kenan. Gaji wai dan bulki ka ce wani kadangare. Allah dai biya, Allah dai biya. Kuma wannan mai guga shi da nika yake guga sa. Yawwa abin tambayar kenan. Mai guga? Sannu mai guga. Madu. Kunni bala'i ne ga TV ga fanka. Ras alai. Ya shirya ya samu wanda ya fi shiri. Ba yi bane. Wannan san ka. Kai barawo ne. Ma barawo bane. Da kare na magana. Ka san shi ne? Ai wannan ai sunan shi ai buba. Kai kwance ma ka faɗa ma. Ina da buƙatar madara gwangwani 3 saboda zan sha ɗaya yanzu zan sha ɗaya da rana zan sha ɗaya da daddare idan zan kwanta. Sannan yana da buƙatar indomi da kwai a yanzu a wannan lokacin yayin da wayannan kayan suka samu isa. Da'iri.